wai baka ji alat din nan ba? Ba wani alat da ka ji 00 fa account ɗina. kai ba gara kai fa Ta kulle fa. kwana na 3 ban ci abinci ba kenan fa. Baba ka san me in mu bari ga baki ɗaya yau kan mu ya kulle. Ji yadda za a yi ka gane ko bara ne he min yi. Gaskiya Yawwa ga wani almajiri nan ga wani almajiri. Kai zo nan. da ni guge Ya zo nan. Ya sana'an nan taku muke so mu shiga ina ake sai da roba hannunka. kuma barar za ku shiga Mana mu ma baran nan za mu fara yau muna dan so mu shiga sana'a ku. wato za ku rage mana sanwa ko ku fita da ku da abin da kuka samu duk ganiman mu ce wallahi ma sha jinin mutum wallahi. Ke ni zaki zo ki ce kina so? Kamar ni zaki zo ki ce kina so na? A'a, to me dan na ce ina son ka kawai dan kunun da ban iya ba. Kunun ne da? Wayo jama'a ta ce ma kunu da kunu kike ce ma da jama'a. Ya haƙuri yanzu me mafita dan Allah ta yaya zan koyi kunun.